Assalamu alaikum uwa. Yau gashi na kawo muku application a Qur'anil Karim wanda zai amfane mu gaba ɗaya. Wannan application dai gashi sunan shi Tartil. In ka karanta Alqur'ani in ba daidai ba zai gaya maka ba daidai. Zai karantar da kai kana cikin gida. Sai mu shiga misali. Gashi ni zan karanta suratul Kahf. To ƴan uwa in ka shiga dai gashi wannan wajen da na danna. Wajen nan in ka danna. Gashi nan karantawa. Gashi kuma ya rubuta abin da na karanta. Gashi yana bi layi kaman in ka zo wajen da ba daidai ba. To ni gashi duka cikin mu ba wajen da ban karanta ba daidai ba shi yasa bai gwada komai ba amma in ka karanta ba daidai ba zai gwado ja sai ya gwada maka ba daidai ba. To na gode kuma ku amfana da wannan application saboda yana da amfani.